tambayarsa cewa wane ne almajiri. Shi almajiri asali kalima ce ta larabci almuhajir wanda aka sahafa. Mun san yarurruka da suke da alaka da addinin musulunci sukan iya ɗauko kalmomin da babu a yaransu a musulunci sai su mayar da shi salon yadda ake hutawa a yaransu. To shi yasa zaka ga duk wani abin da musulunci ne ya kawo shi cikin hausa ne ko barbarci ne ko fullanci ne ko indiyanci ne wadda kabilun da suka shigo cikin musulunci zaka ga kalimar ta larabci ne tukunan za a sahafa a juya a kowanne yare sai ya furta kalimar daidai da irin yanayin haruffan wannan kalimar da kuma salon wannan kalimar. To shine hausawanmu sai suka ɗauko kalimar almajiri daga kalima ta asali almuhajir. Wannan kalima ta almuhajir din nan a larabci akwai ma'anarta ta khususi akwai ma'anarta ta umumi. Ma'anarta ta khususi yana ɗaukan duk mutumin da kamar da suna faɗa alkhuruju min biladil kufri ila biladil islam, ma'ana fita daga garin da ba musulunci a koma garin da akwai musulunci don a tsilatar da addini musulunci, wannan ko a taimaki addini musulunci. Wannan ma'ana wato yana da khususi. A duk lokacin da ƙur'ani ya yi magana a kan sahaba ya kawo kalima ta almuhajirun ko wallazina hajaru yana ɗaukan wannan ma'ana ne, kamar wasabiquna alawwaluna min almuhajirin ko laqad taballahu ala nabi wal muhajirin, ga kalmomi irin wannan ko lil fuqara al muhajirin, kalmomi irin wannan. Haka nan wa qala inni dhahibun ila rabbi ko kuma waƙala inni muhajirun ila rabbi. Waɗannan duk suna ɗauke da wannan ma'ana, barin garin da ba musulunci a koma garin da akwai musulunci, imma don tsiratar da addini ko imma don taimakawa addini. Kamar buga misali kamar hijira zuwa habasha, wannan wanda aka yi saboda tsiratar da addini. Haka kamar hijira daga makka zuwa madina saboda nusra da taimakon addini. Haga habasha ba su je jihadi habasha ko su je habasha saboda kafa daula ta musulunci ba, a'a sun je ne don su tsiratar da addini su. Sannan kuma makka kuma sun je nusra saboda taimakon addini. Kenan za a yi hijira daga garin da ba a ba da dama a yi addini ba zuwa garin da za a ba da dama a yi addini, ko za a yi hijira a bar daga garin da babu addini a je garin da akwai addini saboda taimakon addini. To wannan ma'ana tana da hususi wanda kuma ma'ana ta biyu ita ce ma'ana ka bar garinku kawai saboda ko neman ilimi ko yada addini, ka bar garinku saboda neman ilimi ko yada addini. Wannan ma na cikin ma'anonin kalima ta hijira din. Da wannan ma'ana ne inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Anan kun ga wa man yakhruj min baitihi, mutum ne ya bar gidansa muhajiran ilallahi wa rasulihi. Hakanan ayoyi da yawa waɗanda suke magana a ɓangaren barin gida zuwa wani zuwa neman ilimi, kamar yadda Allah yake cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi dini. To daga wannan kalima ta almuhajir ne aka ɗauko kalman almajiri. In ka duba zaka ga faɗan ya kusan ɗaya ne. Na larabci almuhajiri nan kuma almajiri, a gani almajiri almuhajiri, kaga kalmar kusan ɗaya ne. Tashifi aka yi, daga cikin tashifin sai aka cire ha'un din daga ciki, maimakon almuhajiri almajiri, kaga ha'un din ne ta arabiya ita ce kawai bata zo a cikin kalma ta
hausa ba. To ta nan ne za ka gane wato kalima ce ta taskiya, kalimatu taskiya ne, kalima ce ta yabo, ba kalma ba ce ta kushewa. Ma'ana a yau aka ja cewa mutum almajiri, kama ana duba wani ne wanda yake mafi kaskanci ko wanda ba a yi da shi cikin society, cikin al'umma. To alhali musulunci kuma idan aka ce almuhajir kalima ce ta taskiya, ta yabawa, ta girmamawa. Kasancewa mutum saboda maslahar al'umma ne shi ya bar gidansa, ko ya rabu da iyayensa, ya rabu da kannansa, ya rabu da duk abokanansa, don me? Don ya je ya haddato Qur'ani. Qur'anin nan idan ya haddato Qur'anin ba wai shi ne kadai zai amfana da Qur'anin ba. Idan mutum ya haddace Qur'ani shi kadai, kamar Kaduna State gaba daya za su iya amfana da mahaddacin Qur'ani guda daya. Zuwa wasu shekaru 5, 6, 7 zuwa 10, 20 sai kaga an samu ɗarurukan mahaddatan Qur'ani cikin Kaduna State. Kamar da lokacin da Sheikh Usman Dan Fodiyo ya kafa daula ta musulunci Asima Sokoto, wani goni guda ɗaya aka je aka ɗauko daga Borno. Wanda wannan goni guda ɗayan shine asali da asasin duk wani wanda ya haddace Qur'ani a ƙasar Hausa da Fulani. To kaga wannan yana nuna almajiri ba yana aikin kansa bane, yana wa al'umma ne aiki gaba daya. Saboda haka ba ma wai jiha Kaduna ba, za a iya ɗauko mahaddacin Qur'ani kwaya ɗaya to ya amfanar da ƙasa su fito. Mukaddara mu ce Nigeria, duk Nigeria ba mu da mahaddaci. Inda za a ɗauko mana mahaddaci guda ɗaya to zuwa wasu shekaru duk sassa na Nigeria za a samu mahaddatan Qur'ani. To kaga kenan shi almuhajir ko almajiri wato yana wa al'umma aiki ne. Shi yasa da ake bashi muhimmanci da gaya sosai. Ba za a taba yadda a da almajiri ya zo ya kwana ɗakin da ba sarki ne yake kwana ba, ko wani babban attajiri ne yake kwana ba, ko a bashi ko ya yi bara. Asali ma ba ma wanda yake da gata cikin society, cikin mujtama irin almajiri. Musamman daula ta Borno doka ta sa kowanne magidanci dole ne according to yanayin karfinsa to za a bashi almajirai 2 ko 3 ko 4 wanda zai musu daki su zauna, zai dauki nauyin ciyar da su. Wannan doka ne a daula ta Kanin Borno, gabanin daula abin nan ta zo ta zamanto babu. Wannan shi zai nuna akramakumullah, za ka gane kalima ta almuhajir kalima ce kalimatu taskiya, wato kalima ce ta yabo. Kuma almajiri wato ya samo suna asali daga kalima ta almuhajir, sannan kuma al'umma yake wa aiki gaba daya.